Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Labarin da muke samu da dumudumunsa shine na yadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi habzi ko kuma mu ce ta cafke wannan fitacciyar 'yar TikTok ɗin nan wadda dai take koyar da abubuwan da basu dace da tarbiyyar malam Bahaushe ba, wato a manhajar TikTok da kuma Facebook, wadda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, wanda wannan al'amari ne da yawa al'umma da yawa musamman waɗanda suke amfani da kafar daɗi a cikin zukatansu. Wannan al'amari dai ya faru ne a lokacin da Murjar take ƙoƙarin shirya taronta na birthday, wato ranar ƙarin haihuwarta, yadda take ta hada-hada. A wannan lokaci ne dai aka kama ta a wannan babban hotel ɗinnan na jihar Kano, wato wanda aka fi sani da Tahir Palace a nan jihar Kano. Tun dai lokacin da aka kama Murjan, rundunar 'yan sandan jihar Kano bata ce ufan ba game da cafke Murja Ibrahim Kunyar, amma dai abin da aka sani an kama ta. Amma daga bisani, kafin mu haɗa wannan rahoton, mun samu rahotanni kala daban-daban kamar guda biyu waɗanda za mu iya dogaro da su. Na farko dai an ce a kwanakin baya, idan ba za ku manta ba, Murja Ibrahim Kunyar da wasu mawaƙa, akwai wani lauya da ya rubuta takardar tuhuma, kuma takardar yana neman Hisba da kuma hukumar 'yan sanda su kama Murja Ibrahim Kunya da wasu mawaka wanda a lokacin ya hada da Ado Gwanja da Kawu Dan Sarki da dai shauransu, har da su Mr. Fofotu da Safara'u a wannan lokaci, wanda shine dalilin da yasa Murja Ibrahim Kunya ta tsere a wancan lokaci, ta je ta haɗe da su Mr. Fofotu, wato a gudun kar a cafke ta. Bayan an kwana biyu ne Murja ta dawo take ganin komai ya wuce. Wannan rahoto na farko kenan da muka samu game da shi wannan dambarwa. Kazalika kuma sai muka samu bayani cewa wato dai wannan abu ya faru ne sakamakon wasu manya daga jihar Kano wanda ake gani suna da alaka da malamai, wanda suka shigar da korafi akan Murjan wajen ɓata tarbiyya gami da nuna 'ya'yansu wata ɗabi'a wadda za ta cutar da 'ya'yan nasu, wanda aka ce hakan yana da alaka da shi sa hukumar 'yan sanda ta yi gaggawar zuwa ta cafke Murja Ibrahim Kunyan. Duk da haka dai, kafin mu haɗa rahoton mun ji cewa a yanzu haka da Murja Ibrahim Kunyan take hannu, wato dai an ga wasu shafaffu da mai, wasu manya musamman a jihar Kano sun fara magana akan cewa a sake ta, wanda kuma hakan bai yi wa wasu da yawa daɗi ba, musamman waɗanda suke murna da farin cikin kama ta, ko hakan zai iya zama darasi ga 'yan baya. Bara dai ku ji yadda al'amuran suka kasance, domin za mu samu ku bidiyon aboki a gurin Murja, wanda tunda ta fara wannan harƙalla musamman na harkar birthday ɗinta tare suke ta komi da komai, ya fito ya ƙaryata wasu musamman masu ba da bayanai a kafafen sadarwa, ya kuma faɗi zahirin abin da ya sani, tunda ya ce a gabansa aka yi, wanda aka fi sani da mai bushirya, kamar yadda za mu samu ku bidiyonsa ku ji yadda ya wasafa yadda aka yi. Barista Abba Hikima kuma za ku ji yadda shi ma sa a page ɗinsa na Facebook, ko kuma ce a pejinsa, yadda shi ma ya bayyana kai tsaye, ya jinjina wa rundunar 'yan sandan jihar Kano a bisa cafke ita Murja Ibrahim Kunyar a bisa abin da take yi na rashin tarbiyya. Suka ce dama ya kamata a tuhume ta kuma a kama ta. Kazalika za ku ji cewa a cikin dai rahoton mutanen da suke ta bayyana ra'ayinsu musamman a kafar sadarwa ta sada zumunta ta Facebook, inda wasu suka ce iyayenta ma ya kamata a kama, domin su ne suka barta take wannan al'amari wanda bai dace ba. Barista dai Abba Hikima, wanda an sani fitaccen lauya ne kuma mai tausayi gami da ƙoƙarin kare haƙƙin bil'adama, musamman a fagen abin da ya shafi tauye haƙƙin nashi, amma shi kansa ya nuna farin cikinsa da kuma hamdala da godewa Allah da kame ita Murja Ibrahim Kunya din a bisa abin da ya ce tana aikatawa na ɓata tarbiyya da kuma rashin mafaɗa da rashin tozali a ido. Hakika abin da Murjar take ya damu al'umma da dama, sai dai sun rasa yadda za su yi da ita, domin Murjar ta zame musu tamkar kadangaren bakin tulu, kakarta kakar tulu, kabarta kuma ta ɓata ruwan tulu. Hakika mutane da yawa suna cikin farin ciki
da wannan al'amari. Wannan yana nuna cewa ko da Murjan mutuwa ta yi kusan irin kwatankwacin wannan farin cikin za a yi. Kar mu cika ku da surutu, ga bidiyon mai wushirya ga kuma abin da yake cewa. To jama'a ana ta ce ku ci wannan ya ce wannan ya ce wannan ya ce, wata ma na ji tana bidiyo an kama Murja yan sojoji da bindigu da meye da meye. To duk dai zancen da kuke ta wannan rumas din ba haka bane, saboda ni garau ne kuma ni jiya muna tare da Murja tun karfe 2 na rana muna yawo tare saboda wannan aikin Yadda. Har gidanmu muka je na ɗauko jakata da Murja, muka fito ta je gidansu ta ɗauko ta jakar, daga nan muka ƙarasa gurin wacce take mata kitso ta ƙarasa mata kitso, daga nan muka je muka kama ɗaki a Tahir, za mu je mu kai kayan mu, ta kwaso kayanta sai kawai take ce min mu je Tahir akwai wani saurayinta suna ta waya, to sai saurayin nan nata yi ko disappointed ɗinta ne ko menene sai ran ta ya ɓaci. To muna sauka daga mota a cikin Tahir, tana fitowa ni kuma ina ƙoƙarin fito mana da kayan mu, kawai sai Murja take ce min ai sai na ga wasu kai samari sun zo sun yi kwabirin ɗinta suna tambayar ta menene, ni na zaci ma samarinta ne haka, to wai ashe wai yan sanda ne, sai suka fito da ID card ɗinsu suka ce wai su daga Banfai ne an turo su za su yi arrestin ɗin Murja. Sai na ce to sai suka ce ta shiga motar, sai ta ce ita ba za ta shiga motar su ba saboda da private mota suka zo, sai ta ce ita ba za ta shiga ba, sai dai wata mata ne ta sa ta a motar ta, sai suka tafi can, ni kuma na kula da kayan mu. To daga nan da muka bi ta sai muka tabbatar ashe kame ne aka yi, musamman kame ne, tabbas kame ta akai. Kuma fallahi ran da kuke ta wannan ce ku can ban ga wani shafaffe da mai da ya fito ya ce ya kama Murja ba, babu shi. Wannan tunda kuka ga an kama Murja to isassu ne suka kama ta, ya isa ne, sun isa ne suka kama ta. Duk a kawanta ko a wani abu kun taba jin an ce an kama Murja ba, a kama Murja ba. Wasu da guntayen bakin sun fito an kama Murja ta ba ku kama Murja ba, kes ake yi ne, wannan kes ne da gwamnati sakamakon abin da Murja take. Tabbas Murja ta abin da bata kyauta ba ko wani abu shine dai maganar, amma wani dai bai kama Murja ba. Dala ku dan zawai ku yi mind your business, ku je ku abin da yake gaban ku. Wani ma haka nan yana iya zuwa ya dan bada kudin cin hanci a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin kasa in suka ce suna neman ka ya za ka yi. Na san wannan kamun tundiri har aka biyo mutane sai dai trekking din mu ake, to kun ga ko inda suka kama sun isa, amma kun fito sai ta wai da sojoji, to yan sanda ne kuma ba ma uniform a jikin su, ko bindiga ba su zo da ita gurin kaman nan ba. Wai wannan nake yi ai bidiyo nake, wai ana cewa da sojoji, ina sojoji? Wani shaka tafi ma yana iya zuwa ya sa a kama ka a daure ka, bare kuma shugabannin kasa su ce suna wannan dinka. Sabga ce fatan aka ce ana neman ka ba fa yanda za ka yi, in aka ce ana kaman ka wallahi sai an kama ka. Ko wa'in mutanen da suke wannan fashin a gari da wani abu ba ai wannan din kama su bane, amma aka kama gwamnati ba wanda ba za ta iya kes da shi ba. Yala mutane ku je ku yi abin da yake gaban ku. An ishe ni da tambaya da masu kira na a waya menene to an kama Murja, tabbas an kama ta tana hannu, shine abin da na sani, kuma isassu ne, ba wani shaka tafi ne ya kama Murja ba kamar yadda nake so in gaya muku. Kuma ta yi to shine kan kama Murja ma ka ce ka kama me a cikin ku da kuke wannan maganganun, ko ba ku isa ku kama Murja ba, sai dai gwamnatin dai da ta kama ta, amma kuma ta tsaya nan sakar da ku je ku yi abin da yake